Matashi, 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 matashi. Yauwa, yau mu zo mu sa gasar waƙa akan halitta tsakanin manya-manyan mawaƙan masana'antar Kannywood, tsakanin Nazifi Asnanik, Ɗan Musa, Ado Gwanja, Kawu Ɗan Sarki da kuma Auta Waziri, sai Sadiq Saleh, sai kuma Ali Jita. A tsakanin manya-manyan mawaƙan nan za mu sa gasar waƙa halitta mu ga wane ne ya fi iyawa. Duk wanda ya ci za mu ba shi kyauta ta musamman. Da haka yanzu bara mu fara da Nazifi Asnanik. Nazifi Asnanik, kai za mu fara a cikin wannan gasar. Da haka ka tsaya kai mana waƙa mai kyau domin masoyanka suna dako su ga wanne irin baiti za ka yi a cikin wannan waƙar ta halitta. Da haka bismillah. Masoyiyata, ina na ganta, ina ta so in faɗa muku na rasa ya zana kwatanta. Halitta, Allah ya yi halitta. Kai Nazifi Asnanik, gaskiya wannan waƙar taka ta yi matuƙar daɗi sosai. Da haka na baka maki 80. Da haka yanzu bara mu koma gun Ɗan Musa domin ga wacce iriyar waƙa ya zo mana da ita ta halitta. Ɗan Musa, kaga yadda Nazifi Asnanik ya tsaya ya dage dantsi ya mana waƙar halitta, inda a yanzu haka masoyinsa sai tafa mai suke. Da haka kai ma ka tsaya ka zage dantse domin kai mana mai kyau. Da haka bismillah. Idan ta na duba gwajini ya mun daga nesa, bakin da bakinsa kafarin ya an diga zeba, hancin ta na duba yayi kamar kara aka tsaga, daida wa daida alabanta aka gama fuska, ke nake son kalla. Kai Ɗan Musa, gaskiya wannan waƙar taka ta yi matuƙar daɗi sosai don har ta bi ta Nazifi Asnanik. Da haka na baka maki 90. Yanzu ka zauna a gefe ka huta. Bara mu koma gun Ado Gwanja. Ado Gwanja, kaga yadda Ɗan Musa da Nazifi Asnanik suka tsaya suka taka rawar gani a cikin wannan gasar da muke ta halitta, suka yi waƙa mai kyau. Da haka kai ma ka tsaya kai mana waƙa mai kyau domin ka ci gasar da muka sa. Da haka kai ma Ado Gwanja, bismillah. Tun da na samu ta musamman na gane rabi ya yi halitta, na bincika kaf sauran mata na rasa da me suka fita. Ni ban da aboki ba ni da kawa, wannan maganar da wa zan yi ta. Kai Ado Gwanja, gaskiya wannan waƙar taka kai ma ta yi matuƙar daɗi sosai, amma ba ta kai ta Ɗan Musa da ta Nazifi Asnanik ba. Da haka na baka maki 70. Ka zauna a gefe. Yanzu bara mu koma gun Kawu Ɗan Sarki. Kawu Ɗan Sarki, kaga yadda waɗannan manyan mawaƙan suka tsaya su ma suka zage dantse suke mun waƙa a cikin gasar halitta. Da haka kai ma bismillah. Baki fari ya tantance, dogo gajere hujja ce, halitta in dai ka budurce, shi yake ka ayo dace, ni kawai na zance tsaka tsaki nake alamunci. Kai Kawu Ɗan Sarki, gaskiya wannan waƙar taka kai ma ta yi matuƙar daɗi sosai. Da haka na baka maki 50. Yanzu bara mu koma gun Ali Jita. Ali Jita, kai ma ka tsaya kai mun waƙa ta musamman domin masoyanka suna nan suna dako su ga wacce iriyar rawa za ka taka a cikin wannan gasar. Da haka kai ma bismillah. Assalamu alaikum, ‘yan mata ya baki amsa ba, ni ne mai waka, Ali Jita ba ko ne ba, a kanki na sha fama da mace don ban samu ba, baiwa daga Allah, ba zan kira ta da tsafi ba. Kai Ali Jita, gaskiya wannan waƙar taka kai ma ta yi matuƙar daɗi sosai, amma ba ta kai ta waɗannan mawaƙan ba, amma ta fi ta Ado Gwanja. Da haka na baka maki 70. Yanzu bara mu koma gun Auta Waziri. Auta Waziri, kaga yadda waɗannan mawaƙan suka tsaya suka taka rawar gani a cikin wannan gasar da muke ta halitta. Kai ma yana so ka tsaya kai mana waƙa mai kyau a cikin waƙar halitta domin ka ci wannan gasar da muka sa. Da haka kai ma bismillah. Halitta daga Allah, baki lawakala, halitta ke sallah, zuciya har ruhi ke nuna halitta. Yauwa Auta Waziri, gaskiya kai ma wannan waƙar taka ta yi matuƙar daɗi sosai. Da haka na baka maki 55. Yanzu bara mu koma gun Sadiq Saleh. Sadiq Saleh, kaga yadda manyan mawaƙan nan suka tsaya suka taka rawar gani a cikin wannan gasar da muka sa ta halitta.
kai ma ka tsaya kai mana mai kyau domin ka ci maki da yawa, da har yanzu babu wanda ya kai dan Musa maki. Da haka kai ma ka tsaya kai mana mai kyau, ko za ka kamo dan Musa a maki. Da haka bismillah. Da daɗan muryarki tamkar busa ni na sarewa, da kimin fari da ido ko ina saye sai na yi tsugunawa. Kina da kyawu sosai, kan ki zane sai da rai in nemo suna, na yi muke gurbi muhimmai wanda zai saka da ke mu ga mutuncin juna. Kai Sadiq Saleh, gaskiya wannan waƙar taka ta yi matuƙar daɗi sosai, amma bata kai ta ɗan Musa ba. Da haka na baka maki 75. A yanzu haka a cikin wannan gasar da muka gudanar ta halitta, ɗan Musa shine ya lashe wannan gasar da muka sa. Da haka mun ba shi kyautar mota, don haka ya zo ya karɓa. A yanzu haka kuma masu kallowa kuke gani ya fi iya waƙar halitta a cikin waɗannan mawaƙan da muka yi, domin wasu za su ce waƙar ɗan Musa ba ta fi daɗi ba. Amma kai ya kake gani wannan gasar da muka yi, mun yi adalci mun tantance gaskiya ko kuma a'a? Muna jiran ka a comment section. Kada ka manta dai ka danna mana subscribing sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode.